suna na Tijjani Abdullahi Asasi. Na zo muku da shirin fim na mai suna a duniya. Bahaushen labari ne. Abdullahi Sisko mutum ne da yake da yuri a zuciyarsa, ta nan ne amfani domin ɓata rayuwarsa. Ya haya gadi yaro ne maraya. Wa ina zaki je ne dan Allah? A'a, kan me haka da kai? Dan ka ban wannan matacce 50,000 naka ba za ka tambayi ina zan je ba. Ai Allah sai ka biya ni kuɗi. Yaron malam wanda labarin yake a kansa. Ke. Tashi. Cire hijabinki. What? Yes. Na kirkiri kamfani gidan Argalla. Kafa biyu ne, ka san karamin Musa ne ba ni iya zai. Don ya kai ni inda nake so in je kuma ya haɗa da wayannan yaran. Na ce barin kai da hawa a gidan nan? Ya. A duniya